bai. Assalamu alaikum. Ina gajiya? Ya rana? Ya kuma kasuwa? Alhamdulillah. Jiya ku ne na ce ku dawo jiya? Mu ne. To sannu. Yawa. Kun yi abinci kuwa? Sai ma kuwa. A'a. Da me kuka iya? Ai ba ilimi da biya ba. Mun ya. Ya tumatir, ya taushe, kubewa, ya cana, ya indiya, ya Thailand. A'a, cana. Yana funguza. A'a. Mun ya. To sannu. Na tsohon dandan ne. Na yi tutu, na yi solo. Na kuma yi alfai. Na yi wasa da kuda na wasa da biri. Ni a Lagos. Haka kai ma. Sai ma kuwa. Ai shi ya karanta da ni. Tsohon kafinta ne. Shi ma ya da harka sana'a. Miya. Kowace miya. Hakin miyar ta musamman miya. Ga miya dai na gama gishiri ne kawai ya rage ku ƙara. To shikenan. Ba damuwa. Godiya muke wa gida. Sun ba kowa labari. Kara kawai kara. Suka sha miyan nan. Suka ji ko ina ga aikin da duka ya takure su. Ba da kyau. Ai gishiri da ka gani. Abokin rayuwa ne. Abokin rayuwa ne. Yau zuba. Na zuwa. Gaskiya. Bai ji ba. Ya kara. Wannan ne irin gishiri ne kuwa. Kara. Abinci wai yanzu abincin ba gama bane. Wallahi. Ka dan yi hakuri yanzu nan miyan ne ya rike ka dan a ƙarisa. Ni nan mu aiki. Tambayar ka nake aiki na muke. Ka kai ma kwastoma tukuna ka da kasi fushi su tashi. Ina buku. Ina nika abinci. A gida ga shi ba. Kai subhanallah yanzu ai ba wani kato gardi din Daudu da kai sai ka kawo mai abinci ni ba zan ci ba. Ka kwance mun nan da ke jikina. Ni ban ga wani zai mai gardi da kai sai ka kawo mai abinci subhanallah. To mana. Ba ka ji. Ha na je na dan Daudu. Zan yi ne a jikin mu gaba ɗaya. Ka kwance su. Subhanallah wannan kuzarin da kake yi ni la. Wai san abin da kai. A ni ba abu ne sai alkhairi. Ka fasa ciwon yunwa ta kashe ka. Ba shi da Allah. Uban me wai san uban da abin da kai. Subhanallah ni shi yasa bana so mu'amala da wannan abincin tunda na ga dan Daudu na san ba zai yi abun kirki ba. Subhanallahi me yake faruwa ne? Subhanallah wannan mutane ne su zo su tafka mu wannan miyar gishiri tunda dan Daudu ne sun ce ba za su yi abin kwarai ba. Wanda daga bakin ka ne. Kai mallam na ka jika zari da yawa. Ka jika masifa da yawa. Abinci ne miya wai an cika gishiri a cikin shiri. Miya ta irin mugu daɗi ka ci a ciki. Wannan wani irin gishiri ne kuka sa Allah. Ina sabon gishirin da na ce. Ina sabon gishirin shine wannan. Na gishirin. Ai mun zuba rabi da kwata ne. Rabi da kwata wayo inna lillahi wa inna ilaihi. Za su koran mun kwastomomi.